Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Yau insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku kwafi abu sama da guda biyar. Akwai wayanda suke son su kwafi abu kamar yanzu kun ga wani link ko kuma kun yi rubutu kuna son ku kwafi wannan rubutun amma to sai ya zamanto kun kwafa wannan rubutun sai kuma ya zamanto ko kuma ganin wani link kuna son ku kwafa to amma ba ku san yadda za ku yi ba saboda kun riga kun kwafa wancan ɗin nan to ba ku san yadda za ku yi ba. To insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku kwafa guda biyar a lokaci ɗaya ko kuma ma fiye da guda biyar. Hatta da screenshot gabaki ɗaya a lokaci idan kuka ɗau screenshot zan nuna muku hanyar da za ku bi ba sai kun shiga cikin file ɗinku ba tukunna ku ɗauko wannan screenshot ɗin ku yi pasting ɗin shi a gun da kuke so. Ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon amma ga mu shiga da ku cikin bidiyon dole ne zai tanko wannan channel ɗin na farko ina son ku danna min alamar subscribe ku yi like ku yi sharing domin hada abokan arziki su gani su amfana. To yanzu abu na farko da za mu shiga cikin kamar notes ɗinmu ne. Kamar yanzu gashi nan za mu shiga cikin notes ɗinmu zan yi misali da notes ne to sai na yi rubutu. Kun ga wannan ɗan littafin da kuke gani wannan ɗan littafin to kan shi za ku taɓa. Kamar yanzu kun ga na yi copy ɗin abu guda biyu amma ko a daidai nan wajen za ku ga wa'yansu rubutu ya nunnuna muku to sai ku taɓa kan alaman wannan kibiyan sai ku taɓa kan shi sai ku tattaɓa dukkan rubutun da kuka gani a cikin nan a wannan space ɗin sai ku janyo ƙasa ku goge komai ya kasance wajen empty ne kamar yadda kuke gani. Kamar yanzu ina son na yi copy ɗin abu guda biyar kamar yanzu sai na ce kamar yanzu almisali zan ce kamar yanzu zan rubuta hikima TV sai na zo kuma na rubuta wannan fasaha almisali kun gani fasaha ko sai na zo na rubuta kuma sai na zo na yi screenshot to a taƙaice. Kun ga yanzu gashi na ɗau screenshot ko to bari ku gani. Okay. To kun ga wannan screenshot ɗin da muka ɗaukan nan kun ga gashi nan ya bayyana ba tare da mun shiga cikin file ɗinmu ba. Na so na muku misali ta cikin notes ne to sai zamanto notes ba a sa mishi hoto. To kun gani wannan ɗinnan da kuke gani kun ga screenshot ɗin da muka ɗauka kun ga sun rubuta mana screenshot to yanzu kawai idan muna so za mu taɓa kan shi ne. Automatically kun ga rubutun nan ya riga ya bayyana idan ma wannan muke so kuma abin daɗin ma screenshot ɗin ko guda biyar za ku iya ɗauka. Almisali to kamar idan zan yi screenshot ɗin wannan rubutun kun ga da farko mun yi ɗaya ko to sai na kuma taɓa kan alamar screenshot kun ga yanzu na riga na yi screenshot kun ga ya zama guda biyu ko to za ku ga kun ga wannan ya bayyana to idan kamar ina son na nemo da wannan da wancan kawai abin da zan yi zan taɓa kan wannan ɗan alamar kibiyan ne. Bayan na taɓa kan alamar kibiyan kun ga ɗan wani littafi a daidai nan wajen kamar wanda na nuna muku bari na zagaye muku shi yanda za ku fahimta. To kamar yanda kuke gani gun da na zagaye muku nan shi to daidai nan wajen wannan littafin to kan shi za ku taɓa. To kun ga bayan mun taɓa kun ga screenshot ɗinmu na farko da muka ɗauka kun gani kuma ga na biyu ma da muka ɗauka. To almisali kamar yanzu idan muna son mu ɗau wannan na farkon to za mu taɓa kan shi ne. Kun gani to kai tsaye za mu iya tura shi idan ma ba wannan ba bari ku gani idan kuma wajen ya cika kawai abin da za ku taɓa kan alamar littafin nan ne to sai ku kuma gogewa. To kun gani to sai kuma hanya ta gaba da za ku kwafa rubutu sama da guda biyar da hoton shi ma kan shi. To kamar yanzu almisali ina son na kwafa wannan rubutun da kuke gani to zan matsa kan shi ne to kun gani zan taɓa kan alamar copy nan kun ga yanzu na kwafa guda ɗaya to wasu idan suka yi suna tsammani idan suka kwafa guda ɗaya nan ba halin yanda za su yi su kuma kwafan wani rubutu a'a za ku iya kwafan ko guda nawa kuke so. To yanzu kun ga ina son na kwafa wannan link ɗin kun ga yanzu kun ga wannan iya wannan rubutun ne kaɗai to kamar yanzu almisali ina son na kwafa wannan link ɗin ko to sai na taɓa kan shi na matsa kan shi kun ga sai na taɓa kan alamar copy kun ga ya zama guda biyu kenan. To kun ga kamar yanzu na ɗauka guda na yi copy ɗin wannan kuma sai na zo na yi copy ɗin wannan shi ma ko to yanzu bari ku ga na taɓa kan alamar wannan kibiyan kamar yadda muka taɓa ɗazu sai mu kuma taɓa kan wannan littafin to kun gani ga link ɗinmu na farko kuma ga link ɗinmu na biyu to kun gani kuma gashi wannan abin yana da daɗi in kamar ya kasance wannan ɗin da kuka kwafa rubutun da kuka kwafa da link to zai ware muku iya link ɗin kuma ya ba ku rubutun complete shi ma da link ɗin kuma ya ware muku iya link ɗin kamar yadda kuke gani kun ga wannan link ɗin group ne to sai zamanto yanzu kun ga link ɗin group ɗin kuma ga rubutun complete don kamar yanzu ina son na yi amfani da wannan ko zan taɓa kan shi ne ina pasting ɗin shi kun gani automatically kun ga wannan rubutun ya riga ya kuma ga link ɗin group ɗin a ciki in kuma iya link ɗin group ɗin kamar nake so to gashi nan ya riga ya nuna min a daidai na wajen shi ma sai na taɓa kan shi sai na pasting ɗin wannan link ɗin to ta haka za ku bi
ku wannan. Kuma bayan kun yi copy ɗin wannan to sai kuka ga wani abu kuna son kamar ku kuma yin screenshot to za ku iya kuma ɗauka. Kun ga yanzu mun ɗau ɗaya ko to za mu kuma ɗaukan guda ɗaya again. To kun ga mun ɗau guda biyu kuma gashi can mun yi copy. Bari mu taɓa kan wajen nan mu gani. Okay, nake gani idan kuka ɗau yauwa to kun ga ina tsammanin ma ba zai yi ba. Kun ga to gashi nan ya riga ma kun ga duka guda biyun sun riga sun bayyana. Ina tsammanin ma idan mutum ya yi copy ba zai ba ashe zai yi. Kun ga gabaki ɗaya guda biyun ya riga sun bayyana. To a takaice dai duka anan muka kawo ƙarshen bidiyon nan. Kar ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku ina son ku danna mishi alamar like, ku yi like ɗin shi, ku yi subscribe idan ba ku yi wa wannan channel ɗin subscribe ba. Saboda a wannan channel ɗin za mu dinga kawo muku hanyoyi yanda ake samun kuɗi da menene ma waya kanta. Za mu dinga muku bayani sosai akan waya da dukkan wani abu da ya danganci waya. Insha Allah a wannan channel ɗin za mu dinga kawo muku. Kawai dai abin da ya kamata ku danna min alamar subscribe, ku taɓa min alamar all saboda da zarar na saka bidiyo YouTube sanar da ku. Saboda idan wala Allah idan kuka kalla wannan bidiyon kuma ba za ku kuma sake ganin bidiyo na ba idan ba ku mun subscribe ba. Amma da zarar kun mun subscribe to automatically YouTube za su sanar da ku. A takaice dai anan muka kawo ƙarshen bidiyon nan sai mun haɗu da ku a next video. Thank you for watching.